alaikum. Da Allah wani abu zaki wanda mai sauraro zai ga mun dan bata hankali. To gaskiya ne. Ni ban san me zan ta ina zan faro ba, amma dai ina wa masu sauraro godiya da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, duk da na san cewa ba lallai su gane muryata ba, tunda ba su san ni kusan muryata a haka ba sai a waka. To Allah ya kare basira mai sauraro, muna dawa ko ma dai wane ne ma ji magani daga nan muryar jama'a cikin shirin taskira. Khalid Shatima ke kula da shirin, sunana Abba Isa Musa. Babu sai mana mai rasu a sa a ɗakin aurena. Na samu jari na da kuje millar ɗaɗana. Babu sai mana mai rasu a sa a ɗakin aurena. Zan batuna zan so ku dakata ku ji zance na. Baba mai za ka faɗa gare mu dan mi amfana. Zan bayani kan samarin uku kan a samu kurana. Wasu min da biyayya kan a gane ba. A'a ba haka ba, ni ku tatse su ne ba gana. Freedom Pop, muryar jama'a. Freedom, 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 freedom. Su ku tattaro ku kawo su in ɗaure, tunda kun ce mai ros kuke so a ɗakin aure. Kuma kai haka mai ros dukan mu za a yi mana fere. Har da sif da dubai da na zamani ku ji zance na. Yare na yi mun tumo akan hanyar aure. Baba sai mana mai ros a sa a ɗakin aure na. Wacce ta fi kawo kuɗi cikin ku ita za ta fi kaya. Wacce ba ta kawo kuɗi ciki ita ce baya. Baba ya san masa in ya zo na samu ba sinya. Baba koya mana yadda za mu yi lafazan karya. To ku saurara yanzu za ku gane fata na. Yare na yi mun tumo akan hanyar aure. Baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aure na. Duk ku buɗe idanu ku dakata zan muku nuni. Zana ba ku salon cin kuɗin samarin zamani. In samarin sun zo gurin ku bayan kun gaisa, sai ku zo da buƙatar kuɗi a kunnen su ku fesa. Kuma ku yi balli duka sassan jikin ku su motsa. Ku ta yin nau'i har a zuciya su ji sun kyasa. Imana, da jikinku idanuwanku su ringa bari, sannan takun ɗaiɗai kafafuwanku a kan tsari, sassanyen magana lafazinku karyayyo tsauri. Yanzu zan yi gwaji dan na gane kun gane batuna. Yare na yi mun tumo akan hanyar aure. Baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aure na. Fari tashin farko kun je gurin su ina fani, sai ku koma lafazi mai love habibi masoyi na. Sai ku ɗauko kalmar mai har tunanin ƙalbi na. Baba mun gaje koyin ku zai abin ke so. Kama so da kuɗi don ka samu jari ba. Na gode. Na yi tumo akan hanyar aure. Baba sai mana mai rasa a ɗakin. Wallahi dan sai ku gyara. Na yi mun tumo akan hanyar aure. Baba sai mana mai rasa a ɗakin aure. Freedom, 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 freedom. Aslam
na jin sakon ku ariyalle Naniya ariyalle na zo ziyara Najeriya lale To sauraro kamar da kaji tafa muke da Sadi Sidi Sharifai mai wakar wato Sudani da kuma mai Ros kamar yadda kuka ji. Alhaji Sadi Sidi Sharifai a karo na farko gidan Radio Freedom da shirin taskira muna maka lalle marhabin da shigowa wannan shiri. Barkanmu dai. Ba fatan ka shigo lafiya. Alhamdulillah. To kai tsaye saboda lokaci bara mu shiga cikin shirin. Alhaji Sadi mai ka shigo da mai sauraro. Kasancewar kai ba sabon mawaki ba kai ba tsoho ba kai ba da tsakiya ba ba mu saba da wani matsayi za mu ajiye ka na to dole dai gaba da dai zan iya daukan sa to muna tare da kai ni da masu raro na me zaka ce masu raro a karo na farko mu saka maka linzami kai kidan ka kuma kai rawar ka to abin da zan ce masu sauraro shi ne da farko dai zan musu sallama irin ta addinin musulunci in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu na san kuma gashi can suna ta amsawa to alhamdulillah to masu sauraro na yau gana a cikin shirin taskira na gidan freedom gana a cikin gidan freedom idan da akwai mai wata tambaya a gare ni ko kuma wani abu da daidai abin da yake zuciyar mutum ko menene to ina jiransa ga masoyin manzon Allah ya zo. Allah ya ƙara lafiya. Sadi Sidi Sharifai na so wani yau ya fara jinka. A kamar da na faɗa wani zai ga cewar anya Sadi zai iya shigowa ko kuma dai dan ji dai irin farko dai ba so mu dan ji takaitaccen tarihi tunda wani kila ya fara jin Sadi Sidi Sharifai. Wani ma kila bai taɓa jinka ba. Gaskiya. Sai a wannan shiri kuma a wannan tasha mai albarka. Me zaka ce a karo na farko tarihin Sadi Sidi Sharifai? To tarihin Sadi Sidi Sharifai tarihi ne wanda na sha faɗin shi a gidan rediyo a kafafen yada labarai kamar yadda zan kuma maimaitawa. Sadi Sidi Sharifai an haife shi ne a cikin garin Kano. Sadi Sidi Sharifai ɗan unguwar Sharifai ne ta cikin garin Kano. Na girma a cikin unguwar kuma na girma a garin Kano sannan na yi karatu na a wata makaranta da yanzu ina tsammanin ko ma rufe ta ne ko kuma an yi shaguna ne a gurin a cikin ta koya dai ban dai sanyawa ban yake ba ana ce mata festival a nan nayi primary sannan nayi secondary a Kurna lokacin akwai makarantar Kurna aka zo aka haɗe ta da Kwakwaci muka koma Kwakwaci to daga wannan lokaci kuma na gama na kammala karatuna sai kuma na ci gaba da karanta languages a BBK. To daga nan dai nake na tsaya dai. To Sadi Sidi Sharifai a da ka shahara ma iya cewa wajen waƙoƙi daban-daban kama daga na yabo wanda ma iya cewa kamar a nan karan ka yi tsiku da kuma na soyayya biki da kuma waƙoƙi na siyasa to kuma sai aka ji cak Sadi Sidi Sharifai ya yi shiru. Na ga wannan kusan ma iya cewa shine makasudin ga yato kan wannan shiri na gaskiya. To za ka ce da masu sauraro. To ka ji dai mura nake. Na'am. To makasudi na ji na yi duk. Ba komai bane ba. Da dai sirri ne a zuciyata. To amma zan iya cewa wani abu. Wasu dalilai ne da yawa ne. Akwai dalilai da yawa kasan duk mutum wanda yake ina da wata alƙibla misali a ce ni kaga misalin ai duk wanda yake wani addini shi ina da alƙibla to ni musulmi ne ni ma ina da alƙibla ta idan aka biyo alƙibla ta sai mu tafi tare da duk wanda ya taho kan hanyar da nake son bi za mu bi tare da shi idan na ga da matsala to daga wannan lokacin ni ma zan ba da matsala za a kasa gane ni ko kuma in ja baya daga kan system din da muke kai akwai matsaloli da yawa a cikin harkokinmu na industry kusan in ce kuma manyanmu sun zira ido suna kallon abin da yake faruwa ya kamata a ce manyanmu sun tashi tsaye sun nuna cewar wannan harka ce mai daraja kamar yadda duniya ta san harkar media mai daraja ce yanzu ba a gidan rediyo nake hira ba ai kaga duniya tana jina kaga wannan gidan mai daraja ne kenan idan ana neman mutum mai daraja in aka ɗauko sarki na Kano
aka zo aka ce yau ga sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero Allah ya ji kansa mahaifinsa to wanda yake kai yanzu dan nasa Alhaji Aminu Ado sai aka ce yau gashi nan zai fice a rubuta a takarda kawai a liƙa a hanyoyi ya kake tunanin zaka ga mutane sun yi bozo gurin ganinsa shigewarsa ba adadi ka gani mutum ne mai daraja to ya kamata a ce harkar da take da daraja sai a samu wasu manya a ciki su bata daraja sannan kuma waɗanda suka hoɓɓasa akan harkar suka taimaka mata su ma sai a rinka tarere su ana nuna musu wani abu saboda ai duk abin da Allah ya ce ya ɗauka ya baka wata kyauta to wannan kyauta fa ba kwace ta yake ba sai dai wasu su zo su karya maka gwiwa su ruguza ka ko kuma ka ji ba za ka iya ba saboda wasu dalilai da kai ba layinka ba ne to irin wa'annan abubuwan suna nan da yawa wannan na bada wani abu ne a dunkule da wani dan misalai harkar mu ta fim harka ce mai girma mai daraja a duniya to amma kuma wasu abubuwa ne suke shigowa cikin ta wanda suke sawa mutanen mu da yawa ba ni kadai bane mutane da yawa suna son harkar ga ta shiga zuciya amma saboda abubuwan da ake yi a cikin ta wasu ana gani ba za a yi magana ba za a hana ba to sai kaga wasu suna ta ja baya to wannan dalilan kenan da suka sa na ja baya amma har gobe idan aka ce ina mawaka in dai zan fito ni mawaki ne cikakke kuwa alhamdulillah na gode wa Allah ba alfahari nake ba a'a wannan wani abu ne da Allah in yi maka baiwa ka gode wa ni'imarsa wannan ni'imar Allah nake godewa ba wai ina alfahari bane ba Allah ya yi mini a yau in muka fito da duk wani mawaki da zai zo ya ce wannan mawaki ne shi ni ma zan zo in ce mawaki ne ni kuma idan ne za a tabbatar da cewa a wannan mawakin ne ko da ku wancan mawakin zai shiga gabana dalilin zamani ko wani abu da sauransu haka balantana ma duk wanda suka zo na zamanin karankata kaf din su kaf masoyana ne duk wanda suke cikin wannan zamanin a mawakan kaf din su ban ware maka ɗaya daga ciki ba babu wanda zaka ga in ka ga mun zuba da wanda gudu ma sai ka ce sa'ana ne muna wasa da shi me yasa saboda wasa da dariya da muka saba da su kowa mun saba da shi ni ba ni da abokin gaba a cikin harkar industry to sadi siri sharifai magana kamar yadda kace kai a dunkule ni kaina da nake tare da kai a nan ban gane me kake da shi ba ina ga za mu so tunda abu muke yi yau ga miji da aka ce ba a nuna ja wani kila yana da kudin sa miliyoyi bai sai ina zai ga sadi siri sharifai ba bai sai ya zai ji wani abu da ya hana sadi siri sharifai daina waka ba to tunda yau Allah ya bamu dama ka shigo shine muke so da ni da masu sauraro da suke sauraron mu a halin yanzu duniya ce take jinka me dalilin da yasa aka ji sadi cak ya daina harkar waka alhamdulillah kafin tasowar wasu mawaka da suka taso na baya tun daga kan Nura M Inuwa irin su Hamisu Breka irin su Umar M Sharif da duk waɗanda suka biyo bayan su tun kafin su lokacin Abubakar Sani ya fara waka yana yin waka ma an ma san shi tun daga wannan lokacin na samu challenging a cikin harkar fim dalili na hanya ta da nake kai ne abba kuma na kasa goce mata to wannan dalilin yasa sai aka rinka korar mutane daga gurina ko idan ne sai a ce ba ni ake yayi ba komai daɗin waƙata sai a ce ga waɗanda ake yayi amma wani abu ne ɓoye shi sance maka ina rufewa ne ni duk waƙar da zan yi sai na sa annabi na san ka sani ni in na sa annabi a cikin duk waƙar da zan yi sai in ji karsashi na ina ƙaruwa amma idan ban sa annabi ba sai in ji ina yin wani abin salam ko kuma ina gama sai in ji kamar ina ta saba wa Allah amma idan dai ne annabi salati a cikin waka to fa duk abin da zan yi na san wallahi sai Allah ya yafe mu saboda Allah ne ya ce duk abin da kai komai kyansa ba lalle ne karba ba amma in kai wa annabi salati sai ya karba to kai ka faɗa min abin da zan yi in yi wa annabi salati a cikinsa Allah bai karbe shi ba ko kuma saba wa Allah misali a ciki in faɗi wani abin da ba daidai ba na yi salatin annabi kafin na fara shi kuma Allah ba zai yafe min ba kaga ba zai yi ba Allah baya magana baya faɗa biyu tunda abin da ya faɗa ya ce idan ka yi kaza to zai ma kaza shi ko salatin annabi cewa ko da ya kai sai ya baka lada to ni ba riyan ne ba ina tunanin ko zan yi sabo ne a cikin abin da nake yi sai in saka salati
idan na saka salati zai goge mun wancan saban da nayi. Dalili na kenan. To dalilin wannan salatin da yawa aka hana wasu su ringa jin aiki na, aka hana wasu su ringa sa waƙoƙi na a fim, aka hana yan fim zuwa kusa da ni, aka hana ni komai saboda manzon Allah. Wallahi dan shi ne na rantsi da Allah in nayi sharri kada Allah ya nuna min annabi Muhammad ranar gobe kiyama. Wannan an zo an faɗa min ga daga cewar kai waƙoƙinka ka iya waka, amma waka ka duk waƙar da kai sai ka sa yaban annabi. Wannan an gaya min ga daga, amma sirri ne wanda ya gaya min kusan dan uwa nake kallon sa a gurina. Ba zai yunce na ce ma wani ne ya gayan kuma su wani ne suke gayan ba. Har ya zamto cewar wasu masu fina-finai in suka zo gurina za su ce min dan Allah za ka yi mana waka amma ka rage salatin annabin nan. Wannan abin da rinka cizguna a zuciyata sai na ji na tsana aiki. Wallahi abba shi dalilin da yasa na daina wakar, na koma gefe ɗaya na zo ba na yi ba akan kai na zan yi waka in ajiye ta, ba zan kai gidan rediyo ba wanda zai san na yi, tana nan a gurina. Wannan shi ne dalili. Amma yau ina da shekara mai sunan shekara daga ji waka ta a fim, to ba daban kan na yi karya ba, astagfirullah, kowa zai iya yi. Tun daga wakan nas yanzu daga lokacin da aka yi nas zuwa yanzu shekara nawa? Gaskiya an kwana biyu. Kaga an kwana biyu. To kafin nas din na ɗauki shekaru ba na yin waka. Kafin nas na ɗau shekaru ba na yin waka, sai aka zo kuma Adamu ya zo ya fim din nas, kuma sai sun gana daɗe ba na wakar a wannan lokacin, sai ya nemi mai waka a cikin fim din saboda akwai an yi masa waƙoƙin a ciki, amma ina son wakar da za ta ja ragama fim din ta ba da sunan fim din ta kuma sa a dubi fim din a tsaya a saurarin me ma ake so a yi a fim din. Sai ya kawo min aikin, yace min dan Allah ina so wakar ta fitar da fim din ne. Sai na ce to ai ku waka ka ta fita, amma albarkacin manzon Allah nake gaya maka wannan, kuma billahi la ilaha illa huwa da gaibi ne maka ita, in Allah ya yarda ba za a yi sati ba waka ka sai ta kewaye duniya, sai fim ɗinka an zo ana neman sa gurinka, kuma haka Allah yi. Me sila? Yawa Allah haka Allah yi akan wakar, ita wakar nas din. Ciwon zuciya da so da yake gurin kwana, baby taimaka mini ki fitar da ni rana. Na san duk sun san wannan. Allah ya saka da alkhairi. Ciwon zuciya da sauraki yake gurin kwana, baby taimaka mini ki fitar da ni rana. Ganin kwayar idona in kin guje mini ya zan da raina, ina zan sa zuciya ta kwana. Kin sani ɗanɗanon zuma zaki yake nuni, gaushi daga jin ɗumin sa tilas ya yi ƙuna. Tafiya da baya babu waige, idanuna ke suke ta hange, ke ce madubin da nake ta hange, nusar da ni karke ba ni kwange. Ka sani halina da naka suna da bambanci, inganci da rashin sa dole sai man kwana. She